Yanzu aka samu rahoto cewa Morocco, Palestine suna taimaka ma ta'addancin kungiyar Boko Haram da ISWAP a jihar Borno, Maiduguri. Kada ku manta dai a halin da ake ciki yanzu an samu cewa 'yan kungiyar Boko Haram da ISWAP sun kai wani mummunan hari a Cross Kauwa da ke karamar hukumar Kukawa a jihar Borno, Maiduguri, a yayin da ya kasance rundunar jami'an sojojin Najeriya sun yi nasara sun tauratsa su sun fatattake su, a yayin da wasu sun gudu domin ceton rayukansu, wayansu sun yadda makamansu, har ya kasance jami'an tsaro na Najeriya sun yi nasarar hallaka ɗaya daga cikin cameraman wanda ya kasance yake ɗauka mun ƙungiyar bidiyo. Ya kasance bayan rundunar jami'an tsaro sun ɗauki wannan kamera suna bincike a ciki, sai suka gano cewa akwai wani likita mai suna Abu Taiba wanda ya kasance daga Morocco ne, yake kuma ƙwararren likita ne wanda yake kula da lafiyar 'yan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP. An gan shi a wannan kamera da aka ƙara dubawa kuma aka ga ɗaya daga cikin wani wato Abu Ishaq wanda ya kasance trainer ne mai horaswa ne daga kasar Palestine, wanda ya kasance an ganshi a cikin wannan kamera da 'yan Boko Haram da ISWAP suke amfani don ɗauke-ɗauken har-hari da suke kaiwa ma rundunar jami'an sojoji. A yanzu haka dai an samu cewa kameran yana hannun rundunar jami'an sojojin Najeriya, kuma an duba a cikin kameran an ga cewa akwai Abu Taiba wanda ya kasance likita ne daga Morocco, akwai kuma Abu Ishaq ya kasance mai horaswa ne na jami'an tsaro da ke kasar Palestine. Hakan ya tada wa mutane hankali sosai, ganin cewa kaman ana zargin cewa akwai sa hannun Morocco da Palestine wajen turo wato ainihin 'yan ta'adda domin su zo su horas da wayannan wanda ya kasance 'yan kungiyar Boko Haram da wato 'yan kungiyar ISWAP na jihar Borno, domin su taimaka musu wajen nuna musu yadda za su kai hare-hare domin tauratsa wato arewacin Najeriya da ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. Shin kuna ganin cewa gwamnatin Morocco da gwamnatin Palestine suna da masaniyan cewa Abu Ishaq da kuma Abu Taiba sun zo domin horas da 'yan ta'adda a jihar Borno, ko kuma kuna ganin cewa ƙasar Morocco da Palestine ba su da hannu a ciki, sai dai wasu ɓata gari ne suka turo wa'annan trainer da kuma wato wannan likita? Menene ra'ayinku?